Jama'a barka da warhaka ga takaitattun labaran duniya da kuma wasanni daga nan BBC. Jamhuriyar Niger na bikin cika shekaru 60 da samun 'yancin kai daga kasar Faransa. Za mu ga matsalolin wariyar launin fata da wasu ma'aurata biyu da suka fito daga ƙabilu daban-daban ke fuskanta a kasar Morocco. A yau Jamhuriyar Niger ke bikin cika shekaru 60 da samun 'yancin kai daga turawan mulkin mallaka na Faransa. Kasashen Afirka da dama ne dai ke cika shekaru 60 ɗin da samun 'yancin kai a bana. Nijar ta ɗauki lokaci mai tsawo tana fama da rashin daidaituwar al'amuran siyasa da kuma harkar tsaro. Ga rahoton Muhammad Anur Muhammad. À Niamey, il y a un homme qui veut lui aller de l'avant. C'est monsieur Amani Diori, le président de la République du Niger. Aiki ne gagarumi na shugaban farko na jamhuriyar Nijar bayan fiye da shekaru 300 na mulkin mallaka. Hamani Jori ya san cewa akwai kalubale mai yawa a gaba sannan kuma cikakken 'yancin kai ba zai yiwu ba. Un jeune État comme le Niger qui vient d'accéder à l'indépendance. Matashiyar ƙasa kamar Nijar wadda bata jima da cimma 'yancin kanta ba na da wani muhimmin matakin da za ta ɗauka wanda shine na 'yancin tattalin arziki da kuma cigaban tattalin arziki da rayuwa ga wannan ƙasa matashiya. Bien sûr, nous devons compter d'abord sur nous-mêmes. Waɗannan shekaru 60 na samun 'yancin kai ba su kasance da sauƙi ba. Shekarun sun kasance a cikin rashin lumanar siyasa. A ranar 15 ga watan Afrilu, 1974, bayan wa'adi uku na shugabancin ƙasa, sojoji sun hamɓarar da Hamani Jori. Hakan ya kasance masomin wani mawuyacin lokaci na kashe-kashe da kuma ƙarin juyin mulki har zuwa lokacin da Muhammadu Isuhu ya ɗare karagar mulki a 2011. Ba kawai rashin lumanar siyasa ne ya damu Nijar ba, a'a, har da rashin tsaro. Kasar a yau ta kasance wadda ƙungiyoyin 'yan ta'adda daban-daban ke hara, kamar su ƙungiyar Akim da Boko Haram. Kuma wannan rashin tsaron ne ya sake sa Faransa ta koma ƙasar, wannan karo a matsayin ƙawa ta wata rundunar yaƙi da masu ikirarin jihadi ta ƙungiyar G5 na yankin Sahel. Saboda haka ne batun samun 'yancin kai ya rasa ma'anarsa ga wasu 'yan Nijar ɗin, wani ra'ayi da yanayin tattalin arzikin ƙasar ya jaddada. Gaskiya ne 'yancin kai ya baiwa ƙasashenmu damar samun 'yancin ƙasa da ƙasa, to amma a zahiri wannan 'yanci ba shi da ma'ana ta yadda zaka ga har yanzu muna dogara ne sosai ko da ta fuskar masana'antu. Kasancewar manyan kamfanoni biyu da ke ɗaukar mafi yawan 'yan Nijar aiki kamfanonin Faransa ne. A yau ƙasar na fuskantar wata sabuwar matsalar annobar cutar corona wadda ta haddasa mummunan koma baya ga tattalin arzikin da daman yake da rauni. Ana ɗaukar matasa a matsayin muhimmai ga ci gaban tattalin arzikin ƙasar, sannan kuma akwai ƙwarin gwiwa da matsalolin da take fuskanta. To amma ina jin ba a makara sosai ba. Za mu iya gyara al'amura, za mu iya samar da yanayin da zai ba mu damar sauya yanayin, saboda muna dab da lokacin yaƙin neman zaɓe. Mutane da kansu na da damar yin sauyin, su faɗi albarkacin bakinsu, sannan su samar da yanayin ta yadda 'ya'yansu da al'umma za su wadata. Wannan ne kuma ƙasashen Afirka da yawa da su ma suke bikin samun 'yancin kansu a bana, ke fata su ma. To za ku iya samun wasu bayanai kan wannan labarin da ma wasu a shafinmu na intanet wato bbchausa.com wanda za ku iya samu a wayanku na salula. Yanzu kuma ga wasu labaran duniyar. Mutane fiye da 20 ne aka hallaka a wani artaban bindiga da aka ɗauki lokaci mai tsawo ana yi tsakanin jami'an tsaro da kuma mayakan IS a Afghanistan. Artabin da aka yi a ranar Lahadi ya soma ne bayan fashewar wani bam a wata mota a wajen ginin wani kurkuku a Jalalabad. Hukumomi sun ce sun sake kamo ɗaruruwan fursunonin da suka arce daga kurkukun. Wani binciken BBC kuma ya gano cewa yawan mace-macen da aka samu a Iran ya kusa ninkawa sau 3 fiye da alkalaman da hukumomi suke ikirari game da cutar corona. Takaddun da wani mai kwarmata bayanai ya mika BBC sun nuna cewa kusan mutum 42,000 ne suka mutu da alamomin cutar. Hukumomin Iran dai sun ce mutum sama da 14,000 ne kawai suka mutu. Shugaban hukumar lafiya ta duniya kuwa ya ce kamata ya karfafa wa gwiwar mata iyaye da ake zargin ko kuma aka tabbatar sun harba da cutar corona ci gaba da shayar da jariransu nono.
Tedros Adhanom ya faɗa taron manema labarai a Geneva cewa alfanun da jarirai da kuma yara za su samu idan aka shayar da su nono ya fi haɗarin yiwuwar kamuwa da cutar ta corona girma. Kamfanin Microsoft ya ce babu gudu ba ja da baya a yunkurin da yake na sayin ayyukan manhajar TikTok na arewacin Amurka. Microsoft ya fitar da wannan sanarwa ce bayan tattaunawa tare da shugaba Trump, wanda ya barazana haramta TikTok ɗin a Amurka. TikTok dai ya musanta zarge-zargen cewa yana taimakawa gwamnatin Beijing da bayanai. To Fatima da Ahmed ma'aurata ne da suka fito daga ƙabilu daban-daban a ƙasar Morocco. Soyayya ce dai ta haɗa su tun farko in ji su. Sai dai tun lokacin da suke auren abubuwa ba su kasance masu sauƙi ba. Sun yi hira da BBC game da matsalolin nuna bambancin launin fatar da suke fuskanta. Ga dai yadda labarin nasu yake. Mun fara sanin juna tun muna nesa. Na so mu hulɗa da shi ne don kawai in taimaka masa ya samu aiki domin ya tare a Morocco. Bayan haka sai na so mu yaba wa halayensa. A karon farko da muka haɗu sai ya tambaye ni waɗanne irin halaye ne kike so ki gani namiji yana da su. Ba da wata ba sai na ce masa ina son mutum irin ka. Ya ɗan ja ƙafa saboda yana tsammanin zan ce a'a ko kuma in ci ya wuce gona da iri saboda ni fara ce shi kuma baƙi. Iyalaina ba sa goyon baya ko kaɗan har zuwa lokacin da muka yi aure. Babana ne kawai ya goyi bayan mu tun tashin farko. Babu soyayya mai kama da tamu, amma a wasu lokutan ranmu yakan ɓaci. Sau da yawa mutane kan zarge mu a cikin motar bas. Ƙarya ce a ce wai a al'adance bai kamata balarabe ya auri wanda ba balarabe ba. Wannan ra'ayi ne na masu nuna wariyar launin fata. Ba su da wata hujjar faɗin hakan. Idan baka son ka ga mutane tare, ina batun musulunci. Kafin mu yi aure, wasu sun bani shawarar kada in aure shi saboda zan haifi baƙaƙen yara kamar sa. Ba ni da matsala da hakan, ra'ayina ne, kuma ina alfahari da wannan. Ban damu ba ko 'ya'yana farare ne ko baƙaƙe ko kuma ma wasu iri. Ban taɓa tunanin cewa zan fuskanci wariyar launin fata ba a ƙasar musulmi irin Morocco. Wannan ne kawai yake ban matuƙar mamaki. Da farko ma, ta yaya ne za ka nuna wa ɗan uwanka ɗan Afirka wariyar launin fata? Wannan hauka ne. Wata ran wata mata da ke zaune kusa da ni a wani lambu ta ce mini in gaya wannan mutum ya tashi bayan ta ƙyalla ido ta ga Ahmed a kusa da ni. Sai na ce mata, ai mijina ne. Abin ya bata mamaki sosai. Sai ta shiga yi min tambayoyi kamar haka. Don me kika aure baƙin mutum? Me kika gani na so a jikinsa? Sai na ce mata, mai gidana ne, idan kina son zama tare da mu babu matsala, idan kuma ba haka ba to ki kama gabanki ki shafa mana lafiya. Amma dai mutane da yawa na yaba mana. Alal misali lokacin da na sa hotunan auren mu a wani group na Facebook a Morocco, an yi ta mana fatan alkhairi. Hakan ya sa mun kirkiro da wata tasha a YouTube domin ma'aurata irin mu inda za mu iya musayar ra'ayi. Ahmad shine mijin da a kullum nake mafarkin samu. Yana fahimta ta kuma yana mutunta ni, sannan yana da halayya mai kyau. To a fagen wasanni kuma shugaban club din Barcelona Josep Maria ya ce babu bane mai yiwuwa ga club din ya sake daukar nema daga Paris Saint-Germain a halin da ake ciki na tattalin arziki. Ya ce Barca ta sami dala miliyan 235 kasa da abin da take tsammani tsakanin watan Maris da Yuni saboda annobar corona. Nema ya koma PGS ne akan kuɗi dala miliyan 260 a watan Agustar shekarar 2017. Manajan Chelsea Frank Lampard ya ce ya yi wuri sosai a soma kakar Premier League ta gaba a ranar 12 ga watan Satumba. A wannan asabar din ce Chelsea za ta fuskanci Bayern Munich a wasan da aka tsara sake gudanarwa na neman shiga gasar Champions League. Hakan na nufin Chelsea na da kwanaki 35 kacal kafin soma sabuwar kakar wasanni. To da ƙarshe kuma ga waɗanda gwajin cutar corona ke ta yawo da hankali. A yanzu 'yan sandan Chile na horar da karnuka masu sansana abubuwa wajen gano cutar. An zaɓi wasu karnuka 4 domin a horar da su gano ƙwayar cutar a cikin gumin da mutane ke fitarwa. To za ku samu dukkanin waɗannan labaran ne kuma shafinmu na intanet wato bbc.com/hausa. Yanzu Ibrahim Mijin yau ne ke cewa mu kwana lafiya daga nan London.